Bismillahi tabara zana fara, kai ke yi min komai ba zame da bara, kai kai yi min komai ba dare da rana. Salisu yaro ni shi ake kirana, a bangaren wakar Hausa ni na zauna, sakon na zo zan kai zuwa ga masoyana, zuwa dare rana ba su kasa jina, ku buɗe kunne yau ga wani sako na. Dabara shi ya yi rayuwar mu wani ya zauna a duniya, wani in ya iso ya koma ga ya rabbu mai iko zul jalalu wal ikram, ka shiga dukkan lamari na kare na yau kasa. Ni fa yaro ne ba fa masanin komai ba, gare ni ba ilimi rabbana ka bude kwakwalwa da na yi zancen duniya tana kallo na faɗa na ƙara akan ku kun ji masoya na zo ni yau ne zan yau batutuwan bakina. Kai rayuwa a duniyar nan inda kana a raye ba za ka kasa yin komai ba, mai hankali ne kuma malami ne kuma zama ne ko kuma tafi ne ko mai gani ne ko kuma kaho ne. Da ka tuno wane da wane sun zama wane, da ka yi haƙuri wata ran kana nan kai ma kar ka ɗau girman kai, kar ka rena mutane kuma kar ka yada mutane, ka mai da kowa naka ka san mutum na mutane. A radi komai ka zamo a duniyar nan in za ka rena dukkan mutane ba za ka zama to wanda za a ke ganin daraja ba. Mai kudi ne kai, mai hasaƙa ne, mai basira ne, mai fahimta ne, kana da kishi ne, akwai hazaƙa ne. Idan kana kada na kan da nasu namun duka ne, idan ka duba ba su san abin wani kowa ban. Allah ku yi haƙuri ba batun habaici ne ba, gaskiya ce in ta iso ba zan ki faɗi ba. Ya rabu da fama na karka bar mu karshen baya, komai ya za a yi a zamanin gama da zama da komai ka sa halalan muranka baya ɓaci, ka bai iyaye addu'a ba sa ma wannan ba. Barbatin na kare ta duniya ce, barbatin na fara ta rayuwa ce, barbatin ka daina abin faɗi ne. Rayuwa rayuwa ta ba ta zamkowa, inda da kai riga ka rike ta zate ma. Salisun ku ni yare ne nake zance, duk da na fara karkuce da ni.